Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke ƙasar Ingila ta cimma matsaya da ɗan wasan baya na Napoli Kim Min-jae na ƙasar Koriya ta Kudu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Arsenal na shirin taya ɗan wasa Declan Rice na ƙasar Ingila na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham fam miliyan 92, kuɗin da Arsenal ɗin ba su taɓa kashewa ba a wajen sayan ɗan wasa a tarihi. Bayern Munich na sha'awar sayan ɗan wasan shi ita ma Declan Rice, inda kocinta ya bayyana sha'awar ɗaukar ɗan wasan domin ci gaba da farfaɗo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ke ƙasar Jamus. A nan kuma, kocin Arsenal Mikel Arteta na son ɗan wasan baya na Manchester City ɗan ƙasar Portugal João Cancelo, wanda yanzu yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma kuma Arsenal ɗin na ganin da yiwuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta City ta yadda ta sayar mata da ɗan wasan a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ke ƙasar Faransa na son Manchester City ta sayar mata da ɗan wasa Bernardo Silva ɗan ƙasar Portugal, bayan da cinikin ɗan wasan tsakiyar ya yiwuwa a bazarar da ta wuce. Ana ganin farashin ɗan wasan yanzu ya kai kusan fam miliyan 70 domin rawar da ɗan wasan yake takawa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, kocin Liverpool Jurgen Klopp na son riƙe ɗan wasa na tsakiya James Milner ɗan ƙasar Ingila mai shekaru 37, inda ke shirin barin ƙungiyar domin ba shi aikin horar da 'yan wasa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasan Arsenal na tsakiya na ƙasar Norway Martin Odegaard na shirin ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar, kasancewar kwantaraginsa na yanzu zai ƙare a shekara ta 2025, inda ake ganin wanda a sabunta ɗan kwantaragin ɗan wasan tun yanzu kafin kwantaraginsa ya ƙare. A nan kuma, kocin Bayer Leverkusen Xabi Alonso ya bayar da tabbacin ci gaba da zama a ƙungiyar ta ƙasar Jamus a kakar wasa ta gaba, bayan da aka rika danganta tsohon ɗan wasan na Liverpool da aikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ɗan wasan ƙasar Ivory Coast Wilfried Zaha na tunanin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, kasancewar kwantaraginsa zai kare a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, ɗan wasan gaban Senegal Sadio Mane na son ci gaba da zama a Bayern Munich duk da rikicin da suka yi da ɗan wasa Leroy Sane a watan Afrilun da ya wuce, kamar yadda ɗan wasa Fabrizio Romano ya tabbatar. A nan kuma, tsohon kocin Bayern Munich shi ne zaɓin farko domin mai ɗan gurbin tsohon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea Graham Potter a matsayin kocin Chelsea ɗin, kamar yadda wakilin bajamushan ya tabbatar. Kuma Liverpool ta tabbatar da cewar ɗan wasa Roberto Firmino, Naby Keita da kuma ɗan wasa James Milner da Alex Chamberlain za su bar ƙungiya a ƙarshen kakar wasan nan ta bazana a matsayin 'yan wasa na kyauta, bayan ƙarewar wa'adin kwantaraginsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Liverpool. A nan kuma, Marco Verratti na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kuma ƙungiyar ba za ta ci gaba da bibiyar ɗan wasan ba domin riƙe shi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, an dakatar da ɗan wasa Ivan Toney daga shiga dukkanin wani abu da ya shafi harkokin ƙwallon ƙafa tare da buga wasan ƙwallon ƙafa nan take na tsawon watanni 8, da kuma cin tararsa fam miliyan 50,000, da kuma gargaɗinsa ya canja halinsa nan gaba kan keta dokokin hukumar ƙwallon ƙafa ta Ingila FA a dalilin keta dokar shiga caca, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na matuƙar son ɗaukar ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.